Wato wannan rayuwar ko abin da na lura shine ba ka taɓa yin daidai sai ka yi ba daidai ba, kuma ba ka taɓa yin gyara sai ka yi kuskure ko kuma ce sai ka ɓata. Tsakani da Allah na gano kuskure na sosai musamman akan wannan maganar waɗanda na taimaka waɗannan mutane manya-manyan 'yan siyasa jigajigai da ban san su ba da. Na rantse da girman Allah yanzu na san su kuma mun yi maganganu da su, sun bani shawarwari mai yawa, sai na gano kuskure na. Gaskiya ne. A lokacin da na tattaro mutanen nan ba tare su ba lokaci da suke zuwa ba, yau ka haɗu da wannan gobe jibi wannan gata, lokacin ni kadai ne mai rufin asiri, ni kadai ne mai kuɗi, ni kadai ne mai ɗaukaka sosai, ni kadai ne mai dama nake yi, kuma bana tunanin zaka zama wani abu gobe zan samu wani abu, zaka zama wani abu, zaki zama wani abu gobe zan samu wani abu. Kawai ina yi ne kawai saboda ina da shi, kawai ina yi. So kuskuren anan da na yi shine tun farko ban yi shi dama don wani ya taimake ni ba, babu wannan tunanin, ban yi shi don haka ba. Amma sai aka zo wani lokacin da na shiga wasu matsaloli, ina neman taimakon mutane, ba ma su kadai ba, ina neman taimakon mutane, ko dan uwana ko wani wanda na san na yi wa goma ta arziki, sai ina neman taimakon su a wannan lokacin. Kuma ba su volunteer ba, bari mu taimaka din akan abin da yake faruwa, akan me kake so a yi maka, ba su volunteer ba. Sai na nema da kaina, abu kaza na faruwa, abu kaza na faruwa, abu kaza na faruwa, sai na nema. So a wannan lokacin da na nema ba a yi mun ba, shi ne sai na fara tunanin ya za ka yi min haka wani, wance ya za ka yi min haka, wannan ni kadai kenan a zuciya nake wannan tunanin. To idan sai na gano cewa rayuwa tana canzawa, abin da ka fi karfin shi yau zai iya fin karfin ka gobe, abin da ya fi karfin ka yau za ka iya fin karfin shi gobe. Rayuwa juyawa take, kuma ba ni da wasu matsaloli a wannan lokacin da zan ce zan iya neman taimakon wani, sai dai ni a nemi nawa. To sai aka zo lokacin da nake bukatar taimakon, wanda kuma nake expecting ya taimaka min bai taimaka min ba, kenan dole sai na tsallake shi, na je na nemi wanda ban taimakawa ba. Shi kuma wanda ban taimakawa din nan ba zai iya yiwuwa yana cikin masana'antar a lokacin da nake taimakawa waɗancan, ban kula shi ba, amma yau gashi ya samu matsayin da yake daidai da nasu ko fiye da nasu. Idan na tsallake na same shi na cewa ni da Allah abu kaza ne yake faruwa da ni, ga yadda nake son abun za a yi min maganin abin da zai fara tambaya na cewa abin da zai fara tambaya na shine ina wane, ina wane, ina wance, ina wance, ina wance. Dole kaga ina gaya masa cewa wance ai suna gani abubuwan da suke faruwa amma ba su ɗauki mataki ba, wasu ma na same su amma duka ban samu biyan bukata ba. Idan ban same shi ba, shi ma din wanda in yace ba zai ba da yadda zai yi, dole sai na fita wajen masana'anta ta na nemi taimako a gurin wani dai dole. Idan dai ina bukatar wannan abin da ke damuna a taimake ni a kawar min da shi, ko kuma a taimake ni a bani, ba wai na kuɗi ba, ba sai lallai na kuɗi ba kai. No, wani abin ya fi kuɗi bai sai solving din shi ba. To sai anan na gane cewa okay, to gaskiya ne, yau kai ne gobe ba kai bane. Na san da haka, na san da cewa yau ana yi da ni gobe ba za a yi da ni ba. In ban mutu ba akwai tsufa, akwai rashin lafiya. To a duk lokacin da aka ce okay, to me nisa dan fim, ku yan kallo da kanku fa, ina so ku fahimce ni, ku yan kallo da kanku, idan aka fito ana neman taimako dan fim ba shi da lafiya, me kuke cewa? Ina yan uwan shi yan fim suke? Dukkan mu a lokacin masu laifi ne a gurin ku. Dan uwanku bai da lafiya, kun kasa za mata kuɗi, an fito ana neman taimako a gurin al'umma, amma wannan dan uwan namun mun kasa taimaka masa. To a nan tambayan shi ne why?
mu 'yan fim muka kasa taimakawa dan uwanmu bai da lafiya, dan uwanmu yana cikin matsala, mun fito duniya muna neman taimako. Kuma kuɗin nan da kuke ce mana yanzu dan mutum ka taimake shi bai taimake ka ba, dama ai haka rayuwar take kaza, to me yasa kuke ci zagin cewa mun kasa taimakawa dan uwanmu, muna da kuɗi, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza? Kun san da wannan kenan, ku da kanku kun san cewa ya kamata ba mu yi ba kuma bai kamata mu zo muna hayaniya muna tunanin wani ya yi kaza, ya ba harka gudunmawa ya yi kaza, amma yau ga hannun da yake cikin kansu taimaka musu duk kuɗinku na banza ne, babu haɗin kai, babu kaza. Ina so ku fahimce ni, ku ne da kanku 'yan kallo kuke wannan magana. In dai to har kun san cewa wanda ka taimakawa bai taimake ka ba, bai kamata ka complain ba ko kuma ka ji haushi kai wannan, to kuma bai kamata ku zagi 'yan fim ku ce ba sa taimakawa junansu ba saboda suna da kuɗi. Abun kunya sai an fito duniya ana neman taimako. Shine situation da nake ciki. Na nemi taimako a gurin waɗanda na taimakawa ba su taimaka min ba, ni kuma ina da nauyi, ina da mugun kunyan wanda ban taimaka a rayuwa ba in roƙe shi wani abu ko kuɗi ko wani abu dai na rayuwa wanda nake son a yi min sobin din shi. Ina da, wallahi billahi ina iya ɗaukan watanni ko shekara akan wani abu da nake so amma bai kai ya kawo ba, wanda nake tare da su ba su ba, amma ba zan iya tambayar kowa ba. To sai yanzu na gano cewa a lokacin da nake neman taimakon ne na nemi taimakon waɗannan bayan Allah, abokaina da shauransu waɗanda ne wa na taimakawa a rayuwa. A lokacin da nake neman taimakon ne na nemi taimakonsu. Ina so ku fahimci ni. A can baya ni kaɗai nake yi, sama da mutum 20-50 ni nake yi musu komai daidai gwargwadon iyawata. Ban ɗauki nauyin rayuwarsu ba baki ɗaya, amma na yi musu abubuwa da yawa, don haka bana buƙatar komai gunsu. Ban sa kuma a rayuwa zan nema ba, shine kuskure na. Ban sa rai a rayuwa zan iya neman taimakon su ba. Kawai ina ganin yadda nake rayuwar hakan ni zan ci gaba da yi musu har akai lokacin da Allah zai karbi wannan ɗinsa. Ashe ni ma duniya za ta iya zuwa ta juya in fara neman abin da ya fi ƙarfi na. Shi yasa na ce na gano kuskure na, gaskiya ne, na gano kuskure na. Kuskure na shine lokacin da nake neman, hankali na bai tsaya tunanin cewa fa wanda ka taimakawa ba fa lallai sai ya taimaka maka ba, za ka iya neman taimako a wurin wasu. To ni neman taimako a wurin wasu ne ya gagare ni. Ina da iyayen gida da suke da kuɗi na gaske, ba kuma 'yan siyasa ba, amma ba na iya tambayan su. Wani abin ne ya tare min yawa, shi yasa kawai lokaci guda na yi boosting wannan abubuwan suka faru. So wannan shine takaitaccen abin da nake so mu fahimta. Sannan daga yanzu duk abin da zan yi a zuciyata a cikin wannan masana'antar zan yi shi ne contract. Shine kawai zai kawar da wannan tunanin na taimaka maka baka taimaka min ba. Za mu cire addini a cikin contract, saboda dama contract shine mafita, saboda contract shine kadai abin da zai iya sa ka iya juya wanda yake karkashin kamfanin ka. Kana biyan shi, kai zaka siya mai kaya, kai zaka yi mai shooting video, kai zaka yi promoting din kayan da za ta sa ta rika kaza, kai zaka yi shooting waƙoƙin, kai zaka yi kai aka yi promoting mutum. Idan kawai ka zama promoted, ni kuma duk abin da zaka samu ta hanyar wannan sana'ar ta wannan da 30% ko menene, idan naira 10 ne sai ka bani naira 3. Shine kawai mafita. Amma babu ladabi, babu biyayya, babu kyautatawa, babu wannan kirikiri kana kallo zaka mutu, wanda kai wa sanadi bai taimake ka ba kuma ka ce za ka yi shiru, abu ne mai wahala. So gara kawai a koma contract. Don haka ni daga yanzu na koma contract da duk mutumin da zan yi signing, mace ko namiji, waka ko fim. Na gode.